To masha Allahu Khadija, to kin ga kuɗin ki nan miliyan ɗaya. Yanzu an je can banki a sa maki naira miliyan ɗaya. Allahu akbar. Wata mata ce da take nan jihar Kano tana ta sana'a a Sabon Gari amma dai abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta kalli wani bidiyon ma sai ta ce tana so a fitar mata da miliyan ɗaya na naira. To shi ne ga yana an fitar mata da su naira miliyan ɗaya. Masha Allahu. Da rafa ɗaya 100,000 ne guda biyar miliyan ɗaya kenan. To wannan sirri ne wanda kowa ma zai iya yi. Kowa ma yana iya yin shi. Namiji ne kai ko ke mace ce a Najeriya kake ko a wata ƙasa kake, duk inda kake a faɗin duniya wannan sirrin zai yi ma in dai ka yi shi yadda ka ji an yi bayanin shi. In dai ka yi shi yadda ka ji an yi bayanin shi, za ka yi shi za ka fitar da miliyan ɗaya na naira ne ko na sefa ne ko na riyal, euro, cedi, pounds, ringgit, lira, dirhami ne kowanne kala. Saboda mun yi wa mutane waɗannan ayyukan, wasu su ce sefa na miliyan ɗaya suke so, wasu dala na miliyan ɗaya, ga wannan ita naira ma ta ce. To haka sai godiya. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Wannan sirri ne wanda muka ba da shi darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk inda kake a faɗin duniya to muna da godiya. Musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Mali, Libya, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, ƙasar Cote d'Ivoire, Abidjan, muna godiya yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Wannan sirri yadda ake yin shi, turare ne guda ɗaya kacal za ka siyo Black Oris. Ka je ka zo turaren Black Oris modin ɗan Saudiyya. Sai ka zo ka samu ɗaki mai sirri wanda har ka gama aikin ba wanda zai shigo ciki. Sai ka zo ka samu guri ka zauna, ka kwance kwalbar turaren, ka ajiye ta a gabanka. Sai ka ɗauki carbinka, sai ka yi lazumin falabista sam'akaka ka hali atabaitika ƙalyam sulkasal. Falabista sam'akaka ka hali atabaitika ƙalyam sulkasal. Falabista sam'akaka ka hali atabaitika ƙalyam sulkasal. Za ka yi wannan ɗalasimi ne ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Kana kammala lazumin nan take ka fita daga ɗakin, ka rufe sai ka duba agogo. Da an yi awa ɗaya sai ka buɗe ɗakin ka shigo, za ka ga an ɗauke kwalbar turaren an ajiye ma miliyan ɗaya. Sai ka sa niyya. In naira kake so ka sa niyya, in sefa kake so ka sa niyya, in dala kake so ka sa niyya. Innamal a'malu binniyati. Shi aikin niyya ake so kawai. Wassalamu alaikum.